na san zai mana wuya yanzu mu dawo da waɗannan martaba namu, tun da ke daɗin ai muna ta noma ne ya kawo mana wannan. To amma saboda canje-canjen da aka yi, ga kuma aka zo aka samu mai a kudancin Najeriya, to wannan kudin sai gwamnatin tarayya tana samun makudan kudi wanda ke ba a taɓa tsammanin da a samu ba da. Ita kuma gwamnatin tarayya tana raba ma jihohi, tana raba ma ƙananan hukumomi. To waɗannan sai suka ga cewa wannan kudin ai ba zai sun matsa maganin noma ba, sun da shiga makudan kudi wanda su dama za su kudi ne wanda za su kashe. Suna tsammanin da wannan kudin za su daɗaɗa ma jama'a, za su ma mutane hanyoyi, su masu makarantu, su masu gidajen shan magani, duka a cikin waɗannan kuɗin da suke samu. Aka zo aka kashe maganan haraji da jangali saboda an ce kar a matsa ma talaka. To duk waɗannan abubuwan ne suka taru suka kawo mu cikin wannan hali. Tun muka zo muka raja'a akan maganan mai da ake samu. To shi kuma mai abu ne wanda ana samun kuɗi ne ba tare da yin wani aiki ba. To abin da ke kawo mana matsala kenan a Najeriya. Amma an san noma sai ka yi aiki, in ka yi aikin za ka samu riba, kamar da aka ce yadda ka shuka haka za ka girba. To shi mai ana mutanen waje ne, turawa ne na waje can suka zo suna haƙan man, suna biyan mu kuɗi saboda wurin da muka ba su yi wannan aiki. Saboda haka mu ba ma da wani abu da muke sawa a ciki, ba kamar noma ne ba wanda yake abin da ka noma shi za ka girba. To wannan kuɗi ne ake bayarwa kawai ba tare da wani aiki ba. Bambancin kenan. Saboda haka ne ana samun kuɗin baya zuwa ga mutane, tun da mutane ba suna aiki bane su samu wannan kuɗin. Wanda suke kan mulki su ne suke iko da wannan kuɗi, suke yin daidai abin da suka ga dama, yadda suka ga cewa za su iya taimaka ma jama'a. To wannan kuɗin ba zai cire mutane daga cikin talauci ba, kuɗin mai ba zai cire mutane daga cikin talauci ba, sai mutane sun soma yin ayyuka wanda zai kawo musu albarka, wanda ke na halak nasu, wanda za su rika amfani. To shine zai kawo musu arziki wanda zai dawwama. Amma a haka kawai kuɗin mai ba zai kawo mana kare talauci da ƙarfafa tattalin arziki a wannan ƙasa ba. Shi yasa muke son tilas ne mu yi amfani da abin da muka sani, mu dawo da martaban noma, don shi ne zai kawo ma mutane arziki, zai yake mutane waɗannan talauci, sannan ya kawo mana ci gaba a ƙasar nan. Don muna da ƙasar noma ɗin har yanzu. Abin da mutane suke bukata kaɗan ne, inda za su yi amfani, don da za su yi ci gaba. Muna ganin cewa da kuɗaɗen da waɗannan gwamnatoci ɗin suke samu, su ba mutane 'yan abubuwan da suke bukata na aikin gona, yadda za su tsara gonakinsu, yadda za su samu abubuwa kamar su taki da sauran kayan feshi da sauransu, wanda za su bunƙasa nomansu. To idan aka samu wannan, kafin ka ce haka, za mu dawo da martaban ƙasarmu da martaban arewa. Don kowa in ya raja a kan noma, tilas ne sai an zo an yi maganan arewa, don mu ne muke da ƙasan, mu ne muke da abin ƙasar noma, kuma muke da halayyan yanayi yadda za a yi noma yadda ya kamata. Don na ganin abin da ya kamata mu sa a gaba kenan. Allah shi kara ma lafiya. Idan muka ɗan yi baya waiwaye adon tafiya, kamar lokacin da muka fara wannan tattaunawa, kayi batun ya kamata a sarakuna a irin wannan tsari da ake na yanzu, don su ma samu ta cewa har su samu kila su ma damar taimakawa kamar yadda gwamnati ke taimakawa. Kana ganin idan gwamnati ta sa sarakuna a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, ganin halin da arewacin Najeriya muke ciki, tun daga kan fadace-fadace na siyasa, na kabilanci, na addini, da kuma kyamata juna, wanda da a baya abin ba haka yake ba, kana ga haƙar mu za ta iya cimma ruwa a arewacin Najeriya? Dan Allah shi taimake ka. Ka san maganan faɗe-faɗe da ake yi na kabilanci, addini, sauransu, waɗannan sababbin abubuwa ne.
sababbin abubuwa ne wanda suka zo ko da suka taso balle mu ba mu san da waɗannan abubuwan ba. Ko ni a lokacin nake soja misali, manyan abokaina mutanen kudanci ne, daga filato zuwa kudancin mu duka kowa na ce shi dan arewa ne. Haka muke duk kullum muna zaune tare, muna yi wasa tare, mu kwana tare, mu yi abin. So kowa na da addinin shi, amma babban abin da muka sa a gaba shine abin da ya haɗa mu na zamantakewa mu cewa mu 'yan arewa ne. To wannan shine daga baya ne da siyasa ya zo ya shiga cikin al'amura, shine aka kawo magana rabe-raben addini, rabe-raben siyasa ɗin da sauransu. Amma waɗannan abubuwan shine inda maganan shugabanci ya zo. Shugabanni ne ya kamata su ɗauki maganan haɗin kai, su ba shi fifiko akan sauran al'amura. Tun da yake Allah ya haɗa mu a wannan wuri, ba mu da wani abin, ba mu da wani mafita balle wanda ya wuce mu kawo hanyoyi da za mu zauna lafiya da juna, mu zauna mun san abin da ya raba mu, sannan mun san abin da ya haɗa mu. In muka gane bambancinmu tsakaninmu da sauran kabilu da sauran masu addini iri daban-daban, in muka gane bambancinmu shikenan, kowa ya san matsayin shi, sai ka yi naka ni in yi nawa, kamar yadda Allah maɗauki sarki ya ce mana ka yi naka in yi nawa. Za mu tsaya a daidai wannan lokaci, sai a lalube mu don jin ci gaban tattaunawar tamu da mai martaba sarkin Lere Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma ya yi bayanai da dama sosai. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan shiri. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.